Zumuntar kenan. Episode 12. Episode na 12. Sai ko ta ce, wai ke sai kira kike Fa'iz maki, to maƙiyin wa, ke ko mu? A lokuta da dama yaya Aliyu kan ce ba kya magana sai mai ma'ana da hikima a ciki, amma ga shi ne yanzu duk kin cika ni da shirme da soki burutsu, wallahi duk kin ishe ni da surutu mara ma'ana. To wannan shirmen da kike shi zai sanya in tsani Fa'izun nima? Da yi dariya ta shiga tattara kayanta cikin leda da aka kawo su. Tabbas da ne ba yanzu ba da girma da hankali suka zo ba, babu abin da zai hana ni rufe umme da ɗan banzan yaƙushi da duka da cizo irin wanda muka saba da zarar mun samu saɓanin ra'ayi, ko don in huce baƙin ciki da takaicin da ta ƙunsa min, amma ina girma ya zo, in ma mun yi ba zai mana kyau ba. Sai na ƙyale ta na kwanta a gado na kama kuka mara sauti, ni babban baƙin ciki na da muka yi a gaban su Haulatu, muka farke sirrin gidanmu a gabansu, shin da me za su fassara mu ba dabbobi ba? To, wasiƙar da Fa'iz ya aiko abin da ya rubuta a ciki kuwa shine, ga hankici na ki baiwa Fa'iza, amma sauran kayan naki ne ke da Zanira. Wannan wasiƙa ta baiwa su ummi da su ja dariya, wato su tsaraba wadda za ta amfane su, Fa'iza da ba a so kuwa hankici. Suka ƙyalƙyale da dariya. Haule ta ce, kai, zan so in ga Fa'iz ɗin nan ido da ido, na tabbata sai ya yi ban dariya. Ummi ta harari ta ce, me kika ce, ki gan shi ki yi mai uwar me? Suka ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, Naja ta ce, sori Khadijan Fa'iz, ai mu Fa'iz ya wuce da ajinmu ba cewa za mu yi muna so ba, jelar raƙumi ai ta yi nesa da ƙasa. To, tun daga ranar na fita harkar ummi na ma tattara kayana na koma ɗakin su Naja da muka fi ɗasawa, ummi ba ta gaya min Fa'iz ya ba ta hankici ta bani ba, kawai na tsinci kyakkyawan farin hankici cikin kayana. Na kai hankicin karan hanci na sunsuna, sassanyen ƙanshin turare da hankicin ke yi ya haifar da wani takaitaccen nishaɗi a zuciyata, ya gusar da duk wani ɓacin rai na ummi da nake fama da shi a cikin ranakun da ba ma ga maciji. Hakan nan Allah ya sanya min ƙaunar ɗan kyakkyawan hankicin a raina, sai dai ƙamshin turaren da hankicin ke yi nakan so in san inda na san shi, amma Allah bai bani ikon tunawa ba. Na tura shi cikin jakar littattafai na ko cigiya ban yi ba, a raina na ce ina zaune ai ya zo ya tadda ni, in mai shi ta yi cigiya na bata. To, kullum bana iya bacci ba tare da na shaƙi ƙamshin da daɗin hankicin nan ba. Haka in na fito aji ana rana, nakan rufa shi ne a fuska ta zuwa ɗakin kwanan ɗalibai, bana ko tsoron mai shi ta gani. Kuma abin mamaki, har kwanaki suka ja aka ɗebi wata ƙamshin da hankicin nan ke yi bai gushe ba. Wannan ya tabbatar man da ba ƙaramin turare ne a jikinsa ba. Duk sanda zan wanke inifom sai na wanke shi, amma babu abin da ya ragu na daga ƙanshinsa, kullum kamar ina ƙara fesa masa turare. To, a ƙarshen watan yaya Hauwa ta zo ganinmu, sai ta bani wasiƙa daga yaya Aliyu, kuma wai lalle in rubuta masa amsa in bata a take, don a satan ya zo gidanta ya fi a ƙirga, yana tambaya amsa wasiƙar tana cewa bata zo ba, yana taimata mita. Na yi dariya na ce, yaya Hauwa ƙyale yaya Aliyu kawai, rigima shi yawa gare ta, yanzu haka duk zancen in bar rubutu in yi karatu ne, bai san tuni na ajiye shi a gefe ba. Ta ce, to, na dai isar, don haka ragowar can ta matse muku, kun fi kusa wai harshe da haƙori, ban tambaye ki me ke cikin wasiƙa ku ba. Sai na rufe fuska da tafuka na ina dariya cike da jin kunya. Ban buɗe wasiƙar yaya Aliyu ba sai washe garin Talata da dare, bayan na gama komai da ya zamo min al'ada kafin kwanciya bacci. Na saka kayan bacci
na saki gidan sauro na shige ciki sannan na buɗe wasiƙar Aliyu da ya yi rubutu kamar haka. A gida giwa. Fa'iza, ko kin san menene abin da na daɗe ina cewa baki yi girman da zaki fahimta ba? To ba wani abu ba ne sabo, abu ne da ya zamo sananne ga kowa a Giwa, Zaria, Kano da Kaduna. Idan har zuwa yanzu shekaru 18 baki yi ƙwaƙwalwar da zaki fahimta ba, to sai in ce zan yi abar ya huce. Fa'iza, yayanki ya faɗa kogin soyayya. Aliyu yana cikin soyayya, don haka ki taimake shi, ki taimaki yayanki, ki zama zaɓin hajiya gare shi nan da watanni 3, wato bayan kammala jarabawa kuta ƙarshe. Hajiya ta yi rantsuwa nan da watanni 3 ko na shirya ko ban shirya ba za a ɗaura min aure. Ta gaji da karatun da ba shi da ƙarshe. Don haka ne na ga tun da wuri gara mu fito fili mu bayyana kanmu maimakon hannunka mai sanda. Babu zancen fahimtar juna sai cika muradin zuciyoyin da suka daɗe suna ragaita. Aliyu Na'ibi. Ai wata irin murna mara misali na shagayi tare da dariya da ni kaina ban san irinta ba. Abinda kunnuwana suka daɗe suna jiran ji daga bakin yaya Aliyu kenan. Gaskiyar mama Asama'u da ta ce sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Sai na kwanta a rigingine zuciyata da ruhi cike tab da begen Aliyu Haidar. Ƙwaƙwalwata ta shiga wasafomin irin kyakkyawar rayuwar da za mu shimfiɗa ni da yayana Aliyu. Irin kyawawan yaran da za mu haifa, kasancewar Aliyu fari ta Fa'iza kuwa wankan tarwaɗa, na tabbata za su yi kyau, kyau mai suna kyau da babu irinsa cikin zuriyarmu. To watanni 3 kenan da kammala digiri na biyu wato masters ɗin yaya Aliyu a jami'ar Lagos a kan fannin aikin noma. Cikin lokacin kuma ya samu aiki da ma'aikatar noma ta tarayya. Sun aje shi can jihar Lagos. Shin wace irin amsa zan rubuta wa yaya Aliyu ne? Wallahi ban sani ba. Na shafa ko ina ban ji amsar da ta dace cikin ƙwaƙwalwata ba saboda kunya, kuma wadda zan saka ta yi mun gayyar ta watse wato umi, an yi ta ba daɗi. Ina kuma ganin faɗuwa ce babbar gari ne in ji na nemi sulhu, sai dai in mu koma gida a haka. Amma ba zan ba da kaina ba ta ƙara ƙular da ni a banza, don da alama babu sauran mutunci cikin al'amarinta in dai akan wannan ɗan uwanta ne, Musa a fuska, Fir'auna a zuci. To, a kullum sai na karanta wasiƙar yaya Aliyu aƙalla sau cikin casbi, aike na duniya yayi in ba da amsa naki, don tsakanina da Allah da gaske ban san me zan rubuta mishi ba. Don haka ne wai na bari a yi hutu wanda ya matso in ya so sai mu rubuta ni da Zanira. Yau saura sati 2 hutu yaya Hauwa ta shigo makarantar wajen ƙawayenta malaman makaranta. Bayan ta gama abin da ya kawo ta sai ta yi kira na ofishin malamai wato staff room. Ta ce ke Fa'iza na gaji, zariyar Aliyu gidana ta ishe ni, wai amsa me za ki bashi ne? Ki yi wa Allah ki bani takardar nan in bashi in huta ya sarara mun. Na ce yaya Hauwa ki kyale yaya Aliyu don Allah sai mun zo gida, saura kwanaki 14 ya rage. Ta ce to ai shi kenan, ni tausayin shi nake ji wallahi, ya damu fiye da zatonki, wayar safe daban ta dare daban, ga ayyuka masu tsauri gaban shi. Yarinya ƙarama sai ta maulaki da ‘yan maza? To ki ji tsoron gamuwarki da Allah Fa'iza, ki tausaya wa ɗana. Na ƙyalƙyale da dariya na ce, yaya ni ba ‘yarki ba ce sai yaya Aliyu kaɗai? Ta ce, ni na fara cewa haka duka ɗaya kuki.
To a ranar ne kuma hukumar makaranta ta sanar cewa babu 'yan ajinmu a masu zuwa hutu saboda karatun bita na jarabawar ƙarshe, sai dai waɗanda ke cikin Kaduna ne kawai za su fita su dawo sati ɗaya jal. Sai muka ɗabi kayan sawa 3 cikin jaka muka yi gidan yaya Hauwa. Tsakanina da Ummu sai harara. Kwana na ɗaya gidan yaya Hauwa, gidansu Ummu kenan, dun na kasa sakewa sakamakon rashin sabo da gabar da muka tsira a junanmu. Sai dai duk iyaka ƙoƙari na yi yaya Hauwa ba ta gane ba, don koda za ta ji ɗin na tabbata ni za a ɗora wa rashin gaskiya duk da ni ce mai gaskiyar. Da rashin daɗin zuciya ya ishe ni, na ɗau wanka na sha atamfa sufa da mayafi na yi wa yaya Hauwa sallama da niyyar zani gidan baban Kaduna. Ta ce, to dai kada ki sake ki je Giwa, kin san dai dokan makarantar nan iyakacinku cikin gari. Ga Ummi ta shiga wanka, ki tsaya mana ta fito ku tafi tare. Na ce, ai kwana zan yi, kin san kuma Ummu ba za ta yarda ta kwana gidan baban Kaduna ba saboda abokin faɗanta, wato Junior. Ta yi dariya ta ce, to yi wa Idi direba magana ya kai ki, yana nan cikin lambu wajen tsuntsaye yana ba su abinci. Shigan maharaba gidan ke da wuya, idona ya kyallo min motar yaya Aliyu faki a haraba adada motoci. Gabana ya faɗi, tabbas na yi wa yaya Aliyu laifi babba kuwa, na yi wa Aliyu Haidar babban laifin da ban san horon da zan fuskanta ba ni kuma da uzuri ko hujjar kare kaina. Na gyara murya zan ce da Malam Idi mu koma, sai na hango fitowarsu shi da baban Kaduna yana riƙe da briefcase ɗin shi. Dole na fito, duk gwiwoyina sun yi sanyi ƙalau. A daidai motocin baba da ke jere a cikin rumfar adana motoci na tsuguna har ƙasa na gaida baba. Kallon da yaya Aliyu ke min a yau ya ƙara sanya min mutuwar jiki da sanyin gwiwa, har murya ta karkarwa take ina gaida baban. Sai ku ya ce, faɗuwa ta zo daidai da zama, yanzu mamanku ke cigiyar ku game da shirin da za ku soma na bikin da za ku sha nan da watanni 3. Ina kika baro Ummin? Na ce, Ummi na gidan yaya Hauwa, baba biki kuma nawa? Dariya ya ce, na Hassanarku. Idowar waje na ce, Zanira? Dariya yi, kamar a shirin fim. Ya ce, to ya za yi? Hajiya ta da hankalinta aure za ta yi wa Zanira. Kin ga kuwa ai babu mai ta cewa, ko akwai? Da sauri na shiga girgiza kai na ce, babu kam, babu baba. Na miƙe da sassarfa zan shige, sai ko baba ya ce, ba ki gaya yanki ba ne babu gaisuwa? Yaya Aliyu ya ce, kyale ta baba, ai ta je kwaleji ta waye ne, kada ki sake ki bar gidan nan sai mun dawo Giwa yanzu nan. A hankali na cire kai na dubi yaya Aliyu, sai yake da shadda ruwan toka sai sheƙi take cikin hantsin safiyar Asabar. Yara mai sosai ya ɗan yi duhu, in ban yi kuskure ba sai in ce ko alsarsa ce ta tashi ta kwantar da shi muna makaranta. Dara-daren idanun shi sun fada sun yi ciki sun yi ja ainun. Muka yi juna wani irin kallo na sakon biyu. A hankali na ce ina wuni, ban damu da ya amsa ko bai amsa ba, na wuce da sauri har ina tuntuɓe da ƙofar shigewar. Gaba ɗaya yara suka ɗiba ga Fa'iza ga yaya Fa'iza. Ɗaya bayan ɗaya nake ɗaga su, tiƙa-tiƙa da su ina direwa. Sai na tambayi Juniya, mama ita da waye? Ya ce, ita da yaya Zanira ce, sun zo tare da yaya Aliyu tana ta kuka wai za a yi mata aure. Sai na yi sallama a falon. Mama ce ta amsa. Zanira na hango ta haɗa kai da gwiwa can a kusurwar falon tana rusa kuka. Na ce, wai mama da gaske? Ta ce, ai gara ma da kika zo. Na kasa ma Zanira, ni yanzu da ta zo ta sa ni a gaba tana min kuka, me zan yi a kai don Allah, sanan kanku ne in Hajiya ta yi hukunci babanninku ba sa musu. Wannan kukan duk aikin banza ne Zanira ke yi, ba zai sa ba kuma zai hana ba.
Cikin kuka Zanira ta ce, to waye mama, waye mijin? An ce wa Hajiya yanzu ma irin zamanin ku ne da ake irin wannan auren a kwashe lafiya? Ni ba aure nake ƙi ba, ƙarewa ma ina da wanda nake so. Ta yi haƙuri mana mu kammala makaranta, zan kawo mata miji. Ni sai Zanira ma ta ba ni dariya, don ni tun tasowarmu ban santa da wani saurayi ba.